jihar Filato, inda yake akalla ba aksar ba za a iya gyara jirage 10 za su iya sauka da abubuwa na ci gaba wanda da a arewa gaba ɗaya ba mu, sannan 'ya'yan mutane daga nesan duniya ma sukan zo wannan makaranta. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Fatan alheri ga masu bibiyar mu ta kafafen yada labarai, gidajen rediyo da kuma kafafe na social media da kuma kafafe na TV. Alhamdulillah, yau ma za mu sake batu ne akan bawan Allah jajirtacce, haziki, wanda kuma muke roƙon Allah Ubangiji ya sa kujeran da yake kai ya gama ta lafiya, wato Air Marshal Sadiq Abubakar, shugaban rundunar sojojin saman Najeriya. Mu a kullum abin da muke hanga shine mi makamin da Allah ya baka, mi dukiyar da Allah ya baka, in ilimi ne mi ilimin da Allah ya baka, in wani abu ne na natija a tsakankanin al'umma da ba kowa bane ke da shi, kai kuma ka amfana da shi, to ya ka tafiyar da shi kuma ya ka amfani al'umma da shi. To mu a kullum akan sa muke magana. To yau babban al'amari zamu magana shine Air Marshal Sadiq Abubakar, mutum ne wanda yake iyakacin yin sa wajen kawo al'umma ci gaba da kuma taimakon al'umma ta inda za su rike kansu da kawunan su har tsawon rayuwarsu. Sannan na biyu, yau ko a misali cikin garin Bauchi, idan ka tafi ta wajen airport din Bauchi, akwai makarantar da ya kawo wajen shekara 1 ko 2 baya, wanda ɗalibai da asibiti a cikin wajen da makarantar koyar da sojoji na sama da abubuwa na ci gaba wanda da a arewa gaba ɗaya ba mu da shi, sai albarkacin Air Marshal aka samar a jihar Bauchi, wanda yanzu marasa lafiya daga cikin gari ma sukan tafi wannan asibitin, kuma sannan 'ya'yan mutane daga nesan duniya ma sukan zo wannan makaranta domin a koyar da su ilimi mai inganci. Wannan bai samu ba sai albarkacin Air Marshal Sadiq Abubakar ya haska jihar Bauchi, ya kawo jihar Bauchi suna da daraja. Sannan na biyu, ko mako 1 zuwa 2 da suka gabata, ya zo nan jihar Bauchi ya kaddamar da babban gareji. Wannan gareji shine gareji ne, ko in ce kamfani, ko in ce masana'anta da za ana koyar da gyare-gyaren jiragen sama. Sannan kuma a ci gaba da ƙarin nasarori, ko a yau din nan Air Marshal Sadiq Abubakar yana karamar hukumar Mangu da ke jihar Filato, inda yake kaddamar dokinsu ayyuka na gine-gine da kuma ayyuka na makarantu da kuma ayyuka da aka samar ƙarƙashin jagorancinsa na rundunar saman sojojin Najeriya a karamar hukumar Mangu da ke jihar Filato, wanda yanzu su ma al'umma za su ci wannan gajiya. Akalla ba aksar ba nan ma dubban mutane ne za su amfana. Kamar project din da ya kawo a jihar Bauchi na makarantar gyaran jiragen nan, akalla ba aksar ba jihar Bauchi za ta samu tana goganya da jihohi masu karfin arziki a ƙasar nan. Sannan jihar Bauchi za ta shiga jihohin da a duniya ma za ana alfahari da su. Sannan kuma jirage akalla ba aksar ba za a iya gyara jirage 10 za su iya sauka su tashi a jihar Bauchi, wanda a da ɗayan ma sai an yi da gaske ake samu in ba an yi baki ba. To duk wannan gudunmawa ne da jagoranci na adalci da soyayya da ƙauna da yake gwada wa al'umman jihar Bauchi a matsayinsa na ɗan jihar Bauchi, a matsayinsa na wanda yake amfani da matsayinsa wajen kare mutuncin Buhari da kare mutuncin addininsa da kare mutuncin inda ya fito. To irinsu ake ne a tsakankanin al'umma masu kishi. Mutum ne mai tausayi, mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai adalci, mutum ne mai ƙaunar al'umma, mutum ne wanda ba shi da hasada a rayuwarsa, damuwarsa ya ga al'umma musamman talakawa sun amfana.